5, sikari buhu 1, tsamiya buhu 2, da shinkafa buhu 3, sai ya raba mutane. Za ka iya wannan buhun sai a tara mutum 300. Wani ya jiwo wani ciwo, wai shi ne in yi wannan wai shi ya fidda zakka. Akwai masu wannan dabarun wai. Shi ba zai ba sadaka ba ce, shi zakka ce a cikin kuɗinsa da baya fidda zakka, to yanzu ya zaƙulo wani abu yanzu ya raba mutane gero da suka yi. Saboda haka zakkarsa kenan, shi Allah zai wayo. Shi ta sabo mula kenan da ba. Sai wa bari yayi wannan dabara. To ku sani cewa Allah madaukakin sarki ba wai mutum bane da zaka yi wayo. Duk abin da ka kulla a zuciyarka ba, kafin ka zartar da shi Allah ya san da shi. Ballantana wanda mutum ya riga ya zartar kuma wanda yake na zalunci. To shi ne da ya karanta wannan gurin yake cewa yarhamullahu Abu Bakr. Allah madaukakin sarki wato ya ji kansa yana Abu Bakr ma kana afqahu, yace ya kai matuƙa wajen fiqhu. In ji Abdullahi Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Bayan ya yi wannan istinbatin, ya ce Allah ya ji kansa yana Abu Bakr, ya ce fahimtarsa da fiqhunsa ya kai matuƙa. Fahimta huwa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahu. Saboda haka wannan shi ne ƙa'ida. Idan ku sun kifa, to shi kenan kuma. Ai kaga akwai ruwayar da ta zo ta Anas dan Malik, cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Faida shahidu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wastaqbalu qiblatana wa akalu dhabihatana wa sallu salatana faqad hulimat alaina dima'uhum wa amwaluhum illa bihaqqiha lahum malul muslimin wa alaihim ma alaihim. Akwai wannan ruwaya ita ba. Saboda haka wajibi ne duk wanda yake so wato ya kubuta, sai ya bayan ya kalmar shahada, sai ya bada wato zakka, sannan kuma sai ya yi sallah. Amma idan baya bada zakka, shi za a ke jiwo waɗanda ba sa bada zakka in suka mutu ranar alkiyama, azabar da za a yi musu ba ma da farko ba za su tashi a layin cikin muminai ba, don ba sa bada zakka ba su yadda da rukuni ba, sannan kuma azaba za a yi musu ta musamman wadda za mu ji nan gaba cikin sura. To shi ne Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahu inna Allaha ghafurur rahim. Idan mutum ya dawo ya tuba, to Allah zai magafara. Amma yanzu wanda ya tuba shekara goma baya fidda zakka, sai yanzu ya ji wa'azi, ya za a yi? Malamai malikiya suka ce sai ya biya. Ai ba haƙƙin ka bane, haƙƙi ne, kuɗi ne ake binka. Yanzu dan ka tuba sai a ce a jabe ba? Ina binka kuɗi, to biya ni. Haƙƙi ne na jama'a, sai ka biya. Sai dai musulunta ya kaga an ne wanda ya fi kowa kuɗi yau, in yi musulunta in ya zo ka ce sai ya fidda zakka, to shi shari'a ta hukunta sai ce ya fita a kan wannan kuɗin, zai fita wallahi. Ko yana musulunta yanzu ka ce to kaga yanzu kana da biliyan 10 yau ɗin nan za ka fahimta huwa aqamus salata wa atu, ba ka da fiqhu kai barbaka korarsa za ka yi, ba da shi yake ba, ƙyale shi za ka yi karatu ya ratsa shi. Idan ya ratsa shi sai a yi ma bayanin zakka. Wannan shi ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai jin kai ne ga wanda ya tuba ya dawo. Idan ya zo yanzu ya tuba, an gaya mana cewa yana da biliyan 10 shekara 10 baya fidda zakka, to ya zaƙulo na wannan shekarun ya biya yanzu.